mutanen gari ma bandit ne. Yawwa wannan mutanen da suka kai wannan baiwar Allah me tai musu zargi fa ake ba tabbatar ba. Assalamu alaikum masu kallo da saurare, wannan bidiyon na al'umma ne baki ɗaya na Najeriya, ba wani security da aka daga a kafa ko post ko air force ko army ko police, ba daga kowa kafa ba ko civilian ko kai waye. Wannan bidiyon naka ne, dan Allah ku mun sharing faka al'ummar Najeriya mun mai da kanmu mu san me muke ba gaba daya. Al'ummar Najeriya wallahi ba mu san me muke ba, shugabannin mu sun mai da mu kamar raƙuma, duk inda aka ja mu nan zamu tafi. Wannan wace irin rayuwa ce a Najeriya? A ce a kama matar mutum a kashe a Najeriya, DPO ya dauke ta ya bawa mutanen gari su kashe ta, ba a dauki matakin komai ba. Yanzu shikenan idan ka je ka hannun yan sanda shikenan kana cikin muturai, ko ka rayu ko ka mutu. Idan laifinka bai kai wannan matar fa zargi ake yi fa. Kurum aka ɗauko ta aka kawo mutanen gari ne, ke mutanen garin mahaukata ne, cakai ne, bai san me yake damun su ba, suka kahe ta. To wannan bawan Allah ba shi da gata sai na Allah. Human right ta shiga wannan al'amari, yawwa Allah ya saka maka kuma mutumin nan, Allah ya bi maka haƙinka. Gwamnatin Najeriya in za ki tahi ki abin da ya dace ki tashi, in ba za ki tahi ba haka za a ci gaba da wannan ta'addancin. Babu bandit, babu ɗan ƙasa, har cikin gari yanzu babu kowa, wallahi ba wani laifin bandit. Yanzu mutane ana zuwa wa aka kai ta police station wai suka ga aka ce wai idan ba a fito da ita ba za a kone police station din mana. Ai kun iya bakin kokarin ku, a kone police station din. Duk abin da ya faru da sa hannun wannan DPO don haka gwamnatin Najeriya ta tahi a tsaye. In ba za ta tahi ba, mutane in suka fara ɗaukar doka a hannunsu abin zai ɓaci. Don wallahi tallahi shugaban ƙasa yana gidansa za a je a fito da shi a kashe shi. Tun da aka fara irin wannan, yawwa Allah ya samu dace.